karfe 8 agogon Nigeria, Niger, kamar da Chadi, karfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashin Hausa na Radio France International kai tsaye kan mita 19.22 gajeren zango. Michael Kudison. Jama'a assalamu alaikum barkamu da sake saduwa a cikin shirmin hanti ga kanin muhimman labaran da muke dauke da su. Gwamnatin Niger da taimakon abokan arziki na shirin samar da gidaje ga waɗanda suka rasa mahallansu sakamakon ambaliyar ruwa a sassan kasar. Sabon shugaban Afirka ta tsakiya Faustin Akin Todera ya kaddamar da daftarin watan committee da za ta fitar da daftarin shata sahab sabon kundin tsarin mulki. Wani rahoton Oxfam ya nuna cewa sama da kashi 100 na yankuna watan sama da kashi 100 yankuna yunwa ya karu da sama da kashi 100 a yankunan da suka fi fama da matsalolin sauyin yanayi a sassan duniya. To ga labaran da kidaki. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar tare da samun tallafin abokan arziki na shirin samar da filaye ga mutane da gidajensu suka ruguje sakamakon ambaliyar ruwa. Ministan kula da ayyukan jinkai na kasar Lawan Magaji ya ce tsarin ya shafi mutanen garuruwan Yamai da kuma Maradi, yayin da hannu ɗaya ministan ya tabbatar da cewa kafin ranar 13 ga wannan wata ambaliyar ta yi sanadiyar mutuwar mutane 137 a fadin kasar, yayin da wasu dubbai suka rasa muhallansu. Ga dai ƙarin bayani daga ministan agajin Lawan Alhaji Lawan Magaji. Mun samu guri a nan Yamai da ake ce ma an sanya sharshar gurin, sunan shi ne haka nan. Muka samu hilaye 475 tare da meri kin Yamai, muka tsara su, muka ce to ya kamata mutanen da a san gidajensu kullun in an yi ruwa isa yana shiga ciki a hudda su, daga nan su koma can. Magidanci 968 suka amince suka tafi wancan guri da aka gyara musu. Saga da gamkale muna da kaman magidanci 700 wanda su ma anka hudda su aka kai su nan hilin su kuwa na Yamai. To su ne gwamnati yanzu yake nan yana tsari yanda insha Allah wannan shekara mai zuwa za a samu cikin wannan lura da finance a ba minista mai kula da tsare-tsaren gidaje, za a ba shi dama a samu hili. Gidaje ne za a yi wanda dinkin duniya za ta kama Niger gudunmuwa bisa wannan. To a cikin wannan ne za a ɗebe a yanke wani guri wanda za a maida waɗannan mutane wanda kullum in aka yi ruwa a Yamai sai ya ci musu wannan gidaje. Su a Maradi iyallan da abin ya shafa na bakin gulbi na zuwa gurin kusheyi dukkan su merkin Maradi ya ba da hili, gwamnati ya gyara shi, ana ida shi su masu koma can kenan ba wani matsala. Ministan agajin Niger Alhaji Lawan Magaji. Ma'aikatar harkokin wajen Jamhuriyar Niger ta ce dakarun kasar sun kashe wasu mutane 7 da ake zargi 'yan ta'adda ne, tare da kama wasu 30 da ke haɗin baki da kungiyar Boko Haram a cikin makonni 2 da suka wuce. Wani rahoto cikin rahoton da take kawowa duk mako akan halin da tsaron kasar ke ciki, ma'aikatar ta ce an kashe 'yan ta'adda ne a garin Gweskeru kusa da iyakar kasar da Najeriya. Burkina Faso ta fara amfani da jiragen yakin ta marasa matuƙa samfurin Bayraktar TB2 da ta saya daga kasar Turkiya kusan shekara guda kenan. Burkina Faso dai ta kasance ta uku daga cikin jerin kasashen yankin da suka sayi irin wannan jirgin yaƙi. Bisa dukkan alamu takaddama mai zafi ta kaure tsakanin shugabannin matasan yankin Niger Delta dangane da kwangilar gadin bututun mai da gwamnatin kasar ta baiwa government Tampolo. Wasu daga cikin shugabannin yankin sun yi korafi akan yadda aka yi watsi da su wajen baiwa Tampolo aikin na magudan kuɗaɗe shi kadai, inda suke barazanar yi wa aikin zagon kasa. Malam Nasir Kura na kungiyar fararen hula ya yi mana tsokaci a kai. Na farko dai a baya gwamnatin Umar Musa Yar'Adua domin ta daidaita al'amura ta kirawo su ta zauna da su ta kuma yi musu duk abubuwan da suke so. A bisa haka sai suka ga wata dama ce da za su iya yi amfani da ita domin su dinga tatsar gwamnatin tarayya. Kar ta kai ta kawo gwamnatin Jonathan ta zo take ibon kuɗi maƙudan kuɗi tana ba waɗansu daga cikinsu, tana cewa sai su yi mata gadin bututun da ake fitar da man fetur. Wannan ya sa sun samu kuɗi maƙudai kazaman kuɗi masu nauyi, shi ne kuma abin da ya tsara musu ƙarfin gwiwa ita suke take wannan. A lokacin da Jonathan ya yi wannan, mun yi firda Allah wadai da wannan abu, domin maƙudan kuɗi aka ba su kwangilin nan ta biliyoyin lirori, wanda in an yi amfani da ita an ba wa jami'an tsaro na ƙasa
yan sanda ko sojoji ko civil defense insha maka Allah ni ina ganin da abun zai fi wannan kamar da sir kura Ana sauraron labaran ne daga nan sashin Hausa na Radio France International. Daga cewa yana fuskantar fushin ƴan adawa da kuma wasu kungiyoyi na fararen hula, shugaban Jamhuriyar Afrika ta Tsakiya Faustin Akeng Todera ya kaddamar da kwamitin da zai rubuta wa kasar daftarin sabon kundin tsarin mulki a cikin watanni uku masu zuwa. Sabon kundin tsarin mulkin da zai bai wa shugaban damar sake tsayawa takara karo na uku idan yana bukata to sai dai shugaba Todera ya ce babbar manufarsa ita ce karbar kiraye-kirayen da al'ummar kasar ke yi masa Fidèle à mon engagement républicain, je ne saurais rester insensible. A matsayina mai biyayya ga tsarin jamhuriya, ba zan taba kawar da kai a game da bukatun al'umma ba. Waɗanda ke fatan a samar musu da sabon kundin tsarin mulki da ya dace. Kamar yadda kuka sani kundin tsarin mulki na ranar 30 ga watan Maris 2016 da ake amfani da shi a yanzu. Baya baiwa shugaban ƙasa ko wata hukuma damar karɓar irin wannan bukata daga al'umma. Na lura cewa mafi yawan al'ummar mu na fatan ganin an samar da sabon kundin tsarin mulki ne wanda ya dace da su. Ina da yakinin cewa mutanen nan da aka zaba domin gudanar da wannan aiki na rubuta daftarin sabon kundin tsarin mulki. Akwai fata mai yawa a wajen su musamman daga al'umma na Jamhuriyar Afrika ta Tsakiya. Anan ina nufin cewa akwai wajibin samar da kundi da ya dace da al'umma da ci gaban da ake samu duniya baki daya. Shugaban watan fasarar kalaman shugaban Afrika ta Tsakiya Westin Faustin Akeng Todera. Mahukunta a Sudan sun ce ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar mutane 134 tare da lalata dubban gidaje a wannan lokaci na damuna da ake ciki a kasar. An saba samun ruwan sama mai karfi a tsakanin watan Mayu da Oktoba a Sudan, lamarin da ke haddasa mummunar ambaliya duk shekara. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoton Oxfam da ya kira ga kasashe masu arziki su rage hayakin da suke fitarwa tare da biyan diyya ga kasashe masu karamin karfi ya ce bala'in yunwa ya karu da sama da kashi 100 a yankunan da suka fi fama da matsalolin sauyin yanayi a sassan duniya. Nura Ado Suleiman da ke da karin bayani. Binciken da Oxfam ta yi wa taken yunwa a cikin duniya mai fama da dumamar yanayi ya gano cewa matsanancin yunwar ta karu da kashi 123% cikin shekaru 6 a kasashe 10 da suka fi fama da matsalar sauyin yanayi. Kasashe 10 kuwa da suka fi fuskantar fari da ambaliyar ruwa cikin shekaru 20 da suka gabata zuwa yanzu sun hada da Somalia da Haiti da Djibouti da Kenya, sai Niger da Afghanistan da Guatemala da Madagascar, sai kuma Burkina Faso da Zimbabwe. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Dinkin Duniya WFP ta ce kimanin mutane miliyan 48 a fadin kasashen da aka ambato ne bincike ya gano cewa suna fama da matsalancin yunwa. Wannan adadi kuma na mutane miliyan 48 ya karu ne daga miliyan 21 da aka gano suna fama da yunwa a cikin shekarar 2016. Shugaban China Xi Jinping ya shaida wa takwaransa na Russia Vladimir Putin cewa Beijing na son yin haɗin gwiwa tare da Moscow don tallafawa juna a bangarorin samar da ci gaba, yayin da shugabannin biyu suka gana wani taro da ya gudana a Uzbekistan. Ga rahoton Shamsiya Haruna. Idan talabijin ɗin ƙasar ta China ya rawaito cewa shugaba Xi Jinping na son aikin haɗin gwiwa tare da ƙasar Russia wajen nuna goyon baya sosai musamman ga batutuwan da suka shafi muradin juna da zurfafa haɗin gwiwa a fannonin ciniki da aikin gona da dai sauransu. Shugaban na China da takwaransa na Russia Vladimir Putin sun gana a taron haɗin gwiwa ta Shanghai da aka yi a birnin Samarkand na ƙasar Uzbekistan. Taron dai ya kunshi ƙasashen China da Russia da India da Pakistan da kuma ƙasashe hudu na tsakiyar Asiya, wato Kazakhstan da Kyrgyzstan da Uzbekistan sai kuma Tajikistan. Xi Jinping ya ce ya kamata kasashen China da Russia su ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da suka shafi tsare-tsare a bangarori daban-daban kamar kungiyar SCO da kungiyar BRICS na kasashe masu tasowa. Kasar Hungary ta mayar da martani cikin fushi a game da yadda tarayyar Turai ta kada ƙurar ayyanata a matsayin kasar da babu cikakken tsarin demokradiyya. Martanin natsuwa ne bayan da 'yan majalisar dokokin tarayyar Turan 433 suka kada ƙurar goyon bayan ƙudurin, yayin da 123 suka zaɓi akasin haka.
labaran kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International. Masha Allah ga Nura Ado Suleiman ya taho da labarin wasanni barka da zuwa. To barka da kokari. To Roger Federer yayi retire daga kwallon tennis bayan wanda yace hakan zai tabbata bayan kammala gasar cin kofin lever ta mako mai zuwa. To fa. To yayin sanar da shawarar da yanke gurzon dan kwallon tennis din na duniya ya dora alhakin retire tasa a kan raunin da yake fama da shi a gwiwarsa abin da ya tilasta masa dakatar da haskawar da yake yi a fagen na tennis. To tuni dai fitattun ƴan wasan tennis na duniya da suka hada da abokin hamayya Rafael Nadal da kuma Serena Williams suka yi da sakon jinjina da fatan alkari ga shi wannan dan kasar Switzerland. Kasan shi ma ba karamin dan kwallon tennis bane. So sai ma wato ai kofunan Grand Slam manyan wato wasannin wato kwallon tennis guda 20 yake da su yanzu haka. Bai wato bai kuma taka da ba tun bayan da ya rashin nasara a wasan dabda na kusa da na ƙarshe na gasar Wimbledon a shekarar 2021 inda daga nan ne aka yi masa tiyata a gwiwa ta uku cikin watanni 18 lokaci yayi kenan kwarai kuwa. To raunin da yayi ta fama da shi a gwiwar tasa da ya tilasta Federer buga manyan wasannin kofuna uku kacal daga cikin guda 11 na gasar Grand Slam da aka shirya tun farkon shekarar 2020 kaga ya rage ma batun fitowar sa yana shiga cikin wasanni hakari. To kocin kasar Portugal Fernando Santos ya ce Cristiano Ronaldo zai ci gaba da zama muhimmin bangare na tawagar kwallon kafar kasar koda ko lokacin sa na buga wasa Manchester United ya ragu a kakar wasa ta bana. Santos ya bayyana haka ne bayan da ya gayyaci Ronaldo zuwa tawagar ƴan wasan Portugal da za su buga wasannin gasar Nations League da Jamhuriyar Czech a ranar 24 ga watan Satumba da kuma Spain a ranar 27 ga watan na Satumba. Kasan har yanzu akwai wato batun jita-jitar sauyin shekar da yake neman yayi daga Manchester United a cikin watan Janairu. Ya dage sai ya buga wannan gasar. Sai ya buga gasar zakaran na kwarai kuwa kuma akwai batun cewa har yanzu mai yuwa ya koma din kungiyar Chelsea saboda shi mai Chelsea Todd Bowley yana buƙatar sa kusan ana ganin ma shi ne na daga cikin dalilin da yasa ya raba gari da tsohon kocin sa Thomas kace tukur to sakamakon wani aikin tattara ƙuri'ar jin ra'ayi da kungiyar kare haƙƙin dan adam ta Amnesty International ta gudanar ya ce galibin masoya gasar kwallon kafa ta cin kofin duniya na goyen bayan FIFA ta biya bakin haure ma'aikata diya saboda cin zarafin da ake musu a lokacin shirye-shiryen gasar da za a yi a Qatar anan daga ƙarshen shekarar nan da muke. To kafin a fitar da wannan sakamako dai Qatar ta sha fuskantar suka da zargi da ake mata na rashin mutunta haƙoƙin ma'aikata bakin haure da ake amfani da su wajen shirya gasar cin kofin duniya da za ta karbi bakunci. To sai dai FIFA ta ce ya kamata a yi la'akari da cewa akasarin mutanen da suka bayyana ra'ayoyinsu ba su da cikakkiyar masaniya game da irin matakan da take dauka na ganin an kare haƙoƙin ma'aikatan. To mun gode kwarai da gaske Nura Ado Suleiman. To sai kuma labarin tattalin arziki. To Michael ga yadda labarin tattalin arzikin namu ya kasance inda zan fara da Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana cewa kamfanonin jiragen ƙasa da ƙungiyoyin kwadago sun cimma matsaya na dakatar da wani yajin aiki da ya yi barazanar kawo cikas ga tafiye-tafiye da samar da kayayyaki wadda ka iya haifar da tsaiko ga tattalin arziki. An cimma yarjejeniyar ne bayan tattaunawar gaggawa da aka yi da ma'aikatar kwadago da ke birnin Washington da aka fara a ranar Laraba da ta gabata. Biden a cikin wata sanarwa da fadarsa ta fitar ta White House ta ce yarjejeniyar na zuwa ne a watanni biyu kafin zaben tsakiyar wa'adi, wata muhimmiyar nasara ce ga tattalin arzikinsu na Amurka gaba daya. To sai kuma Najeriya, idan muka tsallaka can, hukumar kididdiga ta ƙasa a Najeriya ta bayyana cewa an samu hauhawar farashi da ya kai kashi 20.52 daga watan Agustan wannan shekara. Wannan ya kai akalla maki na kashi 3.52 mafi girma idan aka kwatanta shi da adadin da aka samu a watan Agustan shekara ta 2021 wanda shine kashi wato 17 da wato 0.01. Wannan na kunshe ne a cikin kundin ofishin kididdiga na tarayyar Najeriya da alƙaluman farashi na watan Agustan shekara ta 2022.
Har ila yau dai muna Najeriya inda majalisar dattawar Najeriya ta tayar da wata kura cewar bisa irin karancin kudaden haraji da asusun tarayyar ke fama da shi ya kamata a soke wasu ma'aikatu da sassan ma'aikatu da cibiyoyi guda 400 cikin 541 na gwamnatin tarayyar da wato dake kasar kamar yadda kwamitin inganta lamuran cibiyoyin kasar na fadar shugaban kasa karkashin jagorancin Stephen Orosanye ya bada shawara. Majalisar dattawar ta ce batun karfin harajin kasa na da bukatar wato ya samu tasiri ga gwamnatin kasar wajen ci gaba da gudanar da lamuran sassan da cibiyoyi wato sassa da cibiyoyi da kuma ma'aikatu 106 sannan a soke sauran guda 400 da ke kasa a yanzu haka wanda kuma kasancewa wani aurar da su za a yi ba wai a ana nufin wayansu guda biyu ne guda biyun suna aiki daya ne to kaga za a aurar da su a cinkushe su guri daya ya zamanto ba wanda da ya rasa aiki sai kuma ci gaba da ayyuka dai na samun habakar tattalin arziki to Michael Gareka Allah a gaida Nasiru Sani kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a cikin shirin ra'ayoyin ku masu saurare Sashen Hausa na Arafai na ba ku damar tofa albarkacin baki kan batutuwa masu muhimmanci da ke ci muku tuwo a kwarya. Kama daga tsaro, siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Ku bayyana ra'ayinku ta shafinmu na Facebook ko manhajarmu ta WhatsApp kan lamba kamar haka: alamar ƙari 239 0000 2848